ƙasa ta lalace. Ƙasata ta canja launi, ƙasata ta rikice. Muna gani ai mu za mu gyara, haɗin kanmu ne za ya gyara. Mu cire tsoro mu farka. Ƙasata, ƙasata mun kasa gyara, to waye za ya gyara? Mu fito mu cire tsoro, jarumta za mu tara. Sarauye kaɗan ana sace mu, muna ji muna gani a kashe mu. Karatu da mun fara a hana mu, tsadar mai ta yawa kasar mu, neman kuɗi mu bar yankin mu. Shit, da an ce a fito sai kaga wancan ya fece, da an ce a fito sai kaga waɗansu sun kauce. Shugabannin mu sun sani, tunda suna ji suna gani, sun ɓoye 'ya'yansu wani gini. Wasu ke ba da mu 'yan ƙasar mu sun zama karnukan 'yan siyasa. Ta canja launi.